taso da raddina a gurin a jawo dan daga jin furcinsa na firgice din ɗazi na kai na kawo Allah wadanka da kai da mai bibiyar ka kazami dan a shawo ya taba annabi dayi manni ba zan ki na caccaki dan siya ba ahir ka bi sallah a dan kwangilar da ka ɗauko ajali ka ɗauko ranar ko daina za ka gane annabi ya fi uwar ka karko turaya mu dan akuya mu je za ka gane bakin aiki ka ɗauko hadisin kowa ne ya kawo shi nura ba zan aiki da shi ba baina da ɗayin takaici ka kalli mutum sabu-sabu a riga idan ka yi bincike da kyau yayi kama yadda mai cizon katanga wallahi lawan diga haihuwarka fara barinka ɗan kuyanga Allah wadan mai taɓa janabun ma'aiki bai dace da mu ba da hanya ta da kai ba la'anan ne ɗan kinkiya ɗan lawan ne da dalilu bakar ashana kun taɓa ahlul baitu kuma kun taɓo har da walidan nazifi kun kulla ido kan bukatar fito ku sai faukar da kaifi wa billahu wallazi mu je za ku abka ramin na da zirfi idan kun rubuta ko da tsani ku gane san ba kwa fitowa